dai abin da nake so. Suno ne. Su biyu ne? Ina da ita da hannun ci. Abin da nake so. Kame kunna wayan nan da caji ko ba caji. Ka ga dai kawo ta yi a sa mai caji kar ya zo ya tarar ba mu san. Ya ake kunna ne? Ta kama akwai caji a ciki. Ka ɗau waya kawai ka buga waya kai dai wanda nake so. Kar ka taba. Kai ka so na ga kamar yan yunwa ne. To tsaya ni zaba. Tsaya. Ga fuffuke jika. Ina zuwa. Mai. Lafiya lau. Ina tafiye ga sun ƙara su. Sanyonku. Nawa ne kuɗin? Ka tura min miliyan 50 a wannan First Bank ɗin nawa. Mai giwa ne ko mai doki? Okay. Okay, to ba na shi ke zan kira ka. Sani ko? Ya kike? Ke ka wata ce? Kin san dai munafuka ce ko? Munafuka kuma? Wallahi Allah dama ina sane da ita tana ɓata mun rai sosai kuma ina so in canza ta. Amma kake damu za mu yi magana saboda yanzu ba isasshen lokaci. Dangwala mun. Oke ke. Oke na jika. Yanzu kai akan 5 miliyan kake ta mun waya? Kai wani irin talaka ne? Me aka yi miliyan 5? Kayan ma ka bani kunya wallahi. Shikenan turo min daman bank ɗinka zan tura ma a dama. Awa, me aka yi 5 miliyan? Zan tura masu. Baby. Ka gama waya? Yanzu kuke tafa kenan. Wallahi baby. Sannu ina wuni? Lafiya lau. Ke da kawai ce ina kike shiga kuma nake ta kiran ki tun ɗazu yake a kashe. Wallahi waya na ne babu caji. Ayya. Ya kamata ma. Ki zo na. Akwai doguwar extension tana nan a cikin ɗakin nan. Ki jona tana nan a ciki. Yanzu ka zo? Ba uwa ce ke ne? Allah sarki. Ya ake ya to mana kuma. Ya abubuwa. Na manta ma ai ban dauki caza na ba. Wallahi. Ya dai? Wayan nan ya saka. Network ne wallahi. To bari in dauki caza. Magaji. Wallahi ba na kasa. Da network ai. Allah ya ban asiri. Da namun. Nan ma ki da wani kan ta dawo. Yanzu da mafiya ce. Baby, hakin dawo kenan. Amma kin burge ni wallahi. Ya aka kuka rabu? Kai baka san halin mutum ne taka da kwashe ba. Ta kwaso wani ta tafi ne kwance ba. Ni za ta ci amana? A wato da baka san halinta ba?
amma wallahi sai na mata rashin mutunci duk sanda muka haɗu da ita. To kai me kai yanzu? Ake gaisawa kawai za mu ɗan yi toya. Mu je daga ciki ko? Ɗan gaisa. Amma ba san waye ba. Kin shiga ciki ina da wannan gaba. Ya na ga kin dawo? Ya ba zan dawo ba, ina son ganin ka ne. Ok, to muje? A normal ne da fita zan ɗanyi ne. Saboda wani plan ɗina ne ya matsa min ne wallahi. Wallahi wani gaya ne can ɗan wahala. Ya abubuwa? Wallahi lafiya lau. Ni fa ban gane maka ba. Ban gane maka ba, me kake yi haka? Kaga kana wani abu kamar baka da gaskiya. Hawa. Gaskiya kai. Ba isi ne na ga kamar Wallahi sun ɗauke wuta ne. Au, sun ce wallahi ba gas. Ba gas, amma normal ne ai. Na saba da yanayin ai. Allah. Ya abubuwa ne. Wallahi ko karya ma ban bakin gani nan wallahi. Na tafi na ce bari na dokon shiga mai girki. Girki? A normal ne haba ai dan dai ban da lokaci ne amma ai girki ki akwai daɗi baby. Ba ka da lokaci ina kuri. Na kasa gane kanka fa baby. Wallahi. Waye kuma? Wallahi na gaba ban mu ne dawo. Wallahi. Yanzu ya za a yi. Sai ta Ya za Ban lura ba ma kwata-kwata na ɗaki wallahi. To kana mai a ɗaki? Zauna ne. Ka zauna ni gaskiya cikin. Cikin ina? Billahi da tun da na zauna a ɗaki na ake jifa. Duwatsu ake jefa mun nan ganar ka. Zauna ne baby. To bari dai ni. Kake mun wannan gangancin. Ta faru yanzu. Uga ya dawo. Inna lillahi. Ke kowa da fito wallahi tallahi ko dawo bala'i ba na rantsi da Allah ka kira yan matan ka su bar gidan nan. Na rantsi da Allah. Ke? Kaman hayaniya fa nake ji a gidan nan. Hayaniya ne bari dai in duba. Ai na zo wucewa ne wallahi. Kika zo yin mai gidan shi. Fitsari da ɗan ji shine ne. Kai ba fa na san abin da za ku yi. Ba ke ne kawo ki gidan nan. Kai ba wani fure ne kai dalla malama ku ce mana gida wallahi duk wanda ya musu da aiki na wallahi dubushin ne ta kai da Allah Mustafa dauka hanka dan Allah ba kai ne ba shi ne mai gidan ba kana dama abin da kake shirin yi ba kawo maka kawata ba mu guri tukunna shine mu ya fiki ai ku je da